in dai magana ta salota to sai a iske masa bolon sallaye kaga yanzu alhamdulillah Allah ya taimake ni na sai mashin yanzu an ga mashin da Allah ya taimaka ni sai ina abbe kai ni aha ai mutane hakuri ya ba su duk wanda ya hakuri yana ganin nasara ga lamari ne inda ne hakuri kan mallan ni tanna kullu ni Allah ya taimaka ni sai mashin duk wanda bai hakuri ba ai da gadi ga koya ha wallahi la gadi ga koya ha Allah ka taimake bawan amin alaikum salam alabiyo sarki samari alabiyo kaga ne yadda an kai ko wallahi Kano ta ci gaba wallahi Kano ai ta wuce ci gaba ta kai Abuja ma wallahi Kano ta ci gaba ka dai ga mashin sarki samari ka sai mashin wallahi ka ga mashin Allah yayi wallahi Allah yayi karata na ina waki Allah ya kai daga mashin yau ga dai Allah ya kai ka ga mashin Allah yayi wallahi barakallah shi da aka ce mara kumi ai wallahi ya shi kaga ne nan ko miyawan ya shi ina keta wallahi na ga alama sarki samari to ni ma Allah nuna min nasi ai ta hankuri dai ai ta dai hankuri ka muna shi lamari in baka samu haka cewa na abbe baka ba wallahi hankuri dai yanzu nan da haka ma guga ta ina ka dauki kayan kowa wallahi ka dauki kayan kowa ba ka dauka wallahi bane ka ta hankuri ba lambiyo ba sai a tana dora sata kaji ba an bar ma sata kaji sata mutane akai Allah da shi ka muna sauƙin wanga abu yanzu malam biyo wanga mashin ne sai wallahi in ni ga mutum yana tsallaken ga bani jikka guda sai in kai shi kai ce wani na ajiyu yi ci wani ka kai ce wani wallahi Allah ne ka muna ce shi rawa ka sai Allah ya gwara mana sa'in shinkafa ya dawo jikka amin Allah ya gwara mana sa'in shinkafa ya dawo jikka rashin yau an kace ka sa gida ya cika wallahi ina shi sarki samari ina jin ka malam biyo ba emi dani to malam biyo ai an ce dai ba a ci dan musulmi na kallo in baka zaga don ka sami albarka wallahi tunda an ce ba a ci dan musulmi na kallo wallahi amma dai haka sami wata da yawa Allah malam biyo haka wuce can dai ka dawo kadan ya ko ne in kunna ma kai mu balla ni ma Allah gura min na kai da nawa amin Allah gura min na kai da nawa ai hakuri ai kowa samu ya kai hakuri muna nan muna yi wallahi kowa hakuri samu guda Allah na Allah dai shi ka sauki to Allah haka ba hire wuta da yawa dan ka san kawai ni wallahi kire dani su zai wallahi kire Allah to wala biyo sai na dawo sai ka dawo sai za ka dawo yanzu ho zan zauna nan iya ka ta kilomita guda to kilomita guda kai dai kan ka dawo ka tafi kilomita guda kai dai ka zagayo to shikau kenan ai ni a shikau wanda biyo daga ɗaya ma ɗani ka ta ɗaya nan bakin sha'abar sufa make ka zagayo ka kami mashi ɗida kusan awa biyu ina jiran ka a wala ni a shikau daga ɗaya an ce ba a ci ɗan musulmi na kallo na sai abu ga kayan abin ga ina so in kai ƙauye ya ta ya samu riya zama ne wallahi bari ya dawo wallahi ƙaryata wallahi tallahi kai bari ma dai hankuri iya da yan sha biyu da in kalli ai gobe bai da ce ya ara mai wallahi ko mata ta da ciki yace in ba kai da asibiti wallahi ba ni ka ga lana ta karkata yanzu awa hudu kenan nan ga lana ta karkata duk da banda agogo ne na sai yanzu ai awa hudu nan ga lana na ta karkata shikkau kenan a lalle na zama shikkau wallahi to ka ji kiran sallah ya can masallacin can da wajen sha'abar supermarket ana kiran sallah awa tara kenan ya yanzu ga haya mangariba yanzu ina ne ga wajen zuwa tun da mangariba ta haɗu da masu kulake su kaure ne salamu alaikum malam biyo ya haka ka ce ka balla min lokaci da Allah mashin da ce ka baka min ko inna lillahi inna ilaihi raji'un shi yanzu dai ba shi ba ina mashin dina dan na ga ban ka baka haiba ko yana ta kaka a wanke min ina kila ka ga malace yayi ko inna lillahi inna ilaihi raji'un ina shi ban gane inna lillahi wa inna ilaihi raji'un daga ko ina shi sake samari ina sake samari kaje kamalan biyu kana min da kuka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un abin alajabi da gani abin mamaki ina gare ni to gare ka ko wallahi to ina shi sake samari ina jin kamalan biyu
ina cikin kashin guru da mashin ɗinka. Ina cikin kashin guru. Ina cikin kashin guru sai ka samu sai ya ga wal ajabi. Mashin ya dawo keke. What? Wallahi bai ƙarya na. Kai ni ma bundin keken yayi wani sama kace wai mashin dina ko ba wallahi ƙarya na. Biyo wai shin kamar ya ni ho ban hoji abin da kace ba ho amin in ja. Wallahi ban ji abin da kace ba. Mashin ya dawo keke. Ina cikin kashin guru. Ai dai ana mutuwa ta so to wallahi mashin na koma keke. Ni ko turan da Allah ya halitta man taba gani wanda mutar ta so kai malam biyo. Ni wannan da haka ne wallahi tsohon dan bariki nake shekara ta 80 Lagos. Sai da gama yawan bariki ne gama samu koyi ba. Sannan ni dawo gida da tannakul Allah ya taimaka ni sai mashin. Madari ɗaya an ce dan musulmi bai yiwa kana ci dan musulmi na kallo dauke kike ba ka wai kada ka ce wai keke ya koma wai mashin ya koma keke wallahi ƙarya na. Babu abin a ɗashi nisa. Babu shi ni ba sai wallahi. Wallahi malam biyo ba sai ba. Wallahi dole sai ai hito min da mashin dina wallah. Yanzu na kalle ɗaya zaka bari da. Ka kalle ɗaya zaka bari da wallahi bai yiwa. Ga keke ya kawo da keke. Keke da ta wallahi bai yiwa. Kai malam biyo wallahi ya sanda da rabari da kai. Wallahi tallahi ya sanda da rabari da kai. La hawla kalle ɗaya za bari na da shi. Wani ya sanda ni wallah. La hawla wala quwwata illa billah. What?